Jama'a masu kallon mu barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake sauraro ku a cikin tashar Basu Musa. Kasancewar an yi zamanin corona wanda shekara iwar haka yanzu muna kulla a cikin gidajenmu muna komai a gida ba tare da mun fita ba. Wannan yasa kamfanonuwa suka dinga tunanin ta yaya za su kawo abubuwan da zai sauƙaƙa mana. Kamfanin wayoyi akan yi wayoyi wanda hawa ne wayoyin, wasu suna iya siyan waɗanda suke da IP rating, wato ko da ruwa ya taɓa su wani iyaka ba matsala, amma ba kowa ne yake da wannan ba. Wannan yasa wasu kamfani mai suna wani kamfani suka yi wani abu da ake cewa multifunction mini ultraviolet sterilizer. Menene wannan abu kuma me amfanin sa? Farko in ka bude abin da akwai shi kansa abin da shi kansa dan kwanan, sai kuma akwai charger da warranty guide wanda in ka karanta za ka fahimta ana amfani da shi ne wajen tun daga kwalima, ana amfani da shi ne domin kasancewar an samu issues din corona, to yadda kasance duka wani cututtuka da ka je ka taba a yayin da ka sa hannunka sanitizer, so shi kuma sai ka sterilizing din wayarka. Ana sakawa ne, za ka bude shi wanda direct ba shi da batir, za ka bude shi ne, kana bude shi wutar za ta mutu. Za ka sa wayarka ka ajiye ta na tsawon wasu lokuta, akalla minti 5 zuwa 7, wanda daga nan zai kashe kaso 89.9 na duka cututtukan da suke jikin wayarka, wanda kusan ko shi kansa sanitizer din abin da yake yi kenan. So wannan yasa kusan kamar wannan sanitizer waya ne da amfaninsa ka tsarkake hannunka to ka tsarkake wayarka, wato a yayin da ka sa wayarka tana wannan sterilizing din, ka kuma sai ka goge hannunka da sanitizer ka jira ya gama, ko kuma in ma wanka za ka yi nan wani lokacin. A maza dai za mu iya wanka, mata ne dai ba zai faru ba domin lokaci ne musu kaɗan. Shi wannan abu an bani kyautarsa ne, ban san actually ne nawa ne farashinsa ba, amma an na duba zan saka a comment section kwarai domin ka sani a yayin da kana da buƙatar siyansa. But a kasancewar tattalin arzikin mu, shin kowa ne zai iya siyan wannan in ma bai da tsada? Kowa zai iya siye saboda amfaninsa. Kasancewar ba iya waya za ka iya ba, duka wasu abubuwa kamar waɗanda suke da sana'o'i da suke buƙatar ka kula da tsaftar abubuwan da suke amfani da su, za su iya amfani da abubuwan da girman su bai hau wannan ba domin su dinga sakawa suna kula. Masu yankan farce, masu waye, duka za su iya amfani da wannan abu. Matsalar kawai sai dai duk inda su ya zanto akwai wuta, kamar kana tare da power bank ɗinka, kawai in ka gama sai ka jona power bank ka caja, ya zanto wanda za ka yanke wa farce ka tabbatar ka abin nan. Duk da dai ana amfani da wuta, amma in ci gaba yanzu an ce a bishi kuwa in zamani ya zo a bishi. So shin kana ganin ka yi wa hannunka sanitizing da ya kamata, ballantana ka yi wa wayarka ita ma ka yi sanitizing ɗinta? Ka gaya wa jakadan fasaha a comment section. Kada ka manta ka dana subscribe button kamar ki kararwa domin sanin me Basu Musa ya samar a wannan tasha. Yanzu nake cewa mu huta lafiya, sai anjima.